A ranar Laraba 13 ga watan Mayun 2026, shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari kuma shugaban ƙungiyar Ciyamomi wato Algon na jihar Kaduna, Honorable Sheikh Jamil Abubakar Albani Samaru, tare da sauran manyan jigajigan jam'iyyar APC a faɗin ƙaramar hukumar Sabon Gari sun bayyana cikakken goyon bayansu ga Honorable Sadiq Ango Abdullahi domin ci gaba da wakiltar mazaɓar Sabon Gari ta tarayya a wa'adi na biyu. Sun bayyana cewa wannan muhimmin goyon baya ya zo ne bisa jagoranci da amincewar mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda ya nuna cikakken yarda da nagartar waɗannan shugabanni da kuma ayyukan alherin da suke gudanarwa domin ci gaban al'umma da jam'iyya. Goyon bayan ya haɗa da mai girma shugaban ƙasa Asuwaju Bola Ahmed Tinubu GCFR domin yin wa'adinsa na biyu, sai mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani domin yin wa'adinsa na biyu, sai Dr. Muktar Ramalan Yaro domin takarar sanatan Kaduna ta Arewa, sai Honorable Sadiq Ango Abdullahi domin wa'adi na biyu a matsayin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓan Sabon Gari, sai kuma Honorable Sani Dahir Basawa domin wa'adi na biyu a matsayin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓar Basawa, sai Honorable Nasiru Idi Kano a matsayin ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari. Gaban ƙasa a matsayarmu shine Alhaji Ahmad Bola Tinubu. A matakin gwamnan mu Malam Uba Sani shine ɗan takarar gwamnan mu, ɗan takara tilo. A matakin sanata mai girma Dr. Muktar Ramalan Yaro shine zaɓin mu kuma shine ɗan takarar mu da yardan Allah. A kujerar reps kuma Honorable Sadiq Ango Abdullahi shine ɗan takarar mu kuma shi muke yi da yardan Allah. A majalisar jiha Honorable Nasiru Idi shine ɗan takarar mu shi muke yi. Majalisa ta jiha a gunduman Basawa kuma Malam Sani shi muke yi. Matsayar da nake gaya muku fa ita ce matsayar duk wani stakeholder babba na APC a ƙaramar hukumar Sabon Gari. Saboda haka ittifaƙan wannan shine abin da muka yi ittifaƙi a kai. Amma saboda adalci muka ce za mu fito a yi zaɓe, duk wanda ya ji yana son ya shigo, amma mu wannan ita ce matsayinmu.